Baba ya zamto ango ne gun Hadiza, auta Nijar ke waƙar nan. Lokaci yayi aure na so da kauna anyo, gogiya ango Hadiza ce amarya gunsa. Bismillahi Allah Ubangiji zan fara, kai ka ban iko waƙar bikin gani zan rera. Sunna ta annabi da kansa an tsaya ba saura, annabin rahama ceto gare ka mu mun tsira. Yau ana auren baba ya kogiya ba shakka, Hadiza kin dace baba ya kogiya na san ki. Lokaci yayi kowa ya sanya rigar sanyi, zamanin riga mu ma da nawa min doyayi. Auren abokina waka gare ku dole zan yi, auren ibada ne daure ku sauke dukkan nauyi. Baba ya shirya domin ya sauke dukkan nauyi, aure na soyayya mai sauya rayuwar 'yan mata. Aure mai sauya rayuwar 'yan mata. Yau bikin girma domin garaci ta do haske, biki na babaye yau dai Hadiza ce ya doke. Hadiza yar gata baba ya kogiya na sanki, komai kike nema baba ya kogiya zai baki. Fahimci zance na baba ya gunki ya zama take, hasada take mai hasada yake jin haushi. Mai hasada yake jin haushi. Maza da 'yan mata Allah ya baku mai kaunar ku, kuma ku yi aure domin ku daina yin wani shakku. Hadiza ta samu baba ya cire ta shakku, so makaranta duk wanda ya shigo zai ganku. Kuna a fadar so kole da majanin sun bar ku, aure ibada ne sunna ta annabi dan gata. Mai daraja rasul gatan kowa. Garaci ta taso ga 'yan maza da mata mun zo, ga masoyanka a gari daban-daban ai sun zo. Bikin gamin shaida baba ya zamanto gwarzo, ga abokanka a gari daban-daban ai sun zo, ga kawayenki a gari daban-daban ai sun zo. Ango da amarya ranar bikin ga kun sha wanka, wankan ya burge kowa. ya bikin naku ango amarya kun sha kanshi, ga amaryarka ta zo gidanka ta sha kunshi. Na zamo shaida baba ya kan kiyayo kishi, irin kiya ɓaci baba ya za yi lallashi. Ni fa zan bar ku ranar bikin ga mun sha caso, auta Nijar ango amarya sai wata rana.